ka sanar mini na amsa ba sha maki ne ajiyar sa'ari ki gane shi so ai ba kankani. Sirri nai gare ka da alkunya na taho, kai masarautar raina ka ja ni kamar rago da kaho. Dubi a warwaro na saka shi a hannu ya bi sahu, so in yayi gamo yakan bi dukan wata hanya ta jini. Sirrin ruhi kin ka sanar mini na amsa ba sha maki nai hadiyar so zai cutar da ni kai za ka yi mini magani. So madin kauna dukan mai zai tantance kalma mai daɗi kayo wa masoyi riba ce. Ni taku da rawa kiyo tafi soyayya ce. Yau kin zamto ni kwana zama ke soyayya mana sansani. Sirrin ruhi na sanar ma san ka a rai yayi fuffuke. Ni ajiyar sa'ari ki gane shi so ai ba kankani. Mai tallafin ruhi zo ka ceci raina, so yayi min sarka ga hannuwana. Ƙaunar ki ce dukkanin sassan jikina, jirgin fito zai zo kowace rana. Sirrin ruhi kin ka sanar mini na amsa ba sha maki ne ajiyar sa'ari ki gane shi so ai ba kankani. Komai umarnin ka zanabi in ka saita ni, in ka kira ni da hanzari har gaban ka na ce gani. Nai makarantar so na baka amana ka bani, bana fata na zuwan akasi ka guje ni farin gani. Sirrin ruhi kin ka sanar mini na amsa ba sha maki ki tallafin